Ya, Yohanes. Ya, Yohanes. Ya, Yohanes. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ya ku jama. Sabon guys wa garep. Dagan girma chura manduze. Sama. Yana mai farin cikin ya ce a ga muku cewar idan Allah ya kai mu shekara ta 2023 zai fito ya karasa sake fitowa ɗan takara a jam'iyyar Action Alliance AA mai alamar tauraro da shahu a zai fito ɗan majalisar tarayya mai wakiltar dutse da cawa don haka kowa ya yi karkaɗe katin zaɓensa ya shirya idan Allah ya kai mu ku fito kan ku banku da barbatarku domin kaɗawa mai girma Usama ya ce a faɗa muku wannan domin ne wato ƴancinmu daga aka ɓace mana ana sa mai da mu bayi ga wanda ilimi ana sa mai da mu wani san me muke yi ba wannan ke don haka jama'a ku shirya sosai ni tanadi ku faɗa kowa da kowa yara da manya tsoho da kowa da kowa wanda ma ya tafi a zo a gaya masa idan ma mutum ya tafi rani ku shaida ma cewa idan Allah ya kai mu shekara ta 2023 kowa ya fito don a kaɗa mai girma Usaman Dube wannan ke wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mun gode muku kar ku manta da mu Usama alheri ne sai Usama insha Allah tabbas mutum kuma wa biyu haka ƙara dajewa insha Allah muna da nasara domin kuwa wanda ya riƙe Allah da nasa tabbas ba za a ga aka zaba ba amma kuwa sai mun ƙara yaya da cewa mun san hakuri da adori a koda yaushe domin shi Allah yana son mu da ransa a koda yaushe kada mu ke sa a ranar cewa wani zai iya ba mu arziki ko kuma wani zai iya sa mu da wani da shi ne Allah shi ne mai bayarwa shi ne mai kashewa shi ne mai bayarwa wannan siyasa ta mu sun shiga ne ba don komai ba sai don ne tabbatar da cewa ba wanda ya isa ya kare mu sai Allah don haka ba mu ba zuwa wanda ya fako wannan tsangwaye